dan barhama ba, ba dan barhama ba, ba dan barhama ba, ba dan barhama ba. Da ban ce himmar shehu mun ba, da ba zan gano ubangiji na ba dan barhama ba. Da ban ce rabu ya kagi dubbai ba, da ban je gun mai bani komi ba dan barhama ba. Da ban san shehu ginin rikewa ba, shehu Mustapha na riga ba da wasa ba dan barhama ba. Ni shehu Mustapha na riga ba da wasa ba, da dab do maka yo a hangen ba dan barhama ba. Da ba ta zo a zance ba, da ko oho ba ta zo ba dan barhama ba. Da anguli kanta ba zai ki gashi ba, da kurma ba zai daina kuka ba dan barhama ba. Da makafi ba za su daina nema ba, da an zo an tafi ba da komi ba dan barhama ba. Da shedan bai yi shi na sa'a ba, da nafsu ba za ta raga ma kowa ba dan barhama ba. Da mai waka ba za ya furtar ba, da shatun Mustapha bai ji mauce ba dan barhama ba. Da Abdul Baki bai komai ba, da ba a yi gini ya tsaya a daidai ba dan barhama ba. Jarbin hannu ba za a gane ba, da an ci abinci a wanke hannu ba dan barhama ba. Da duka matsayi ba za a gane ba, da zafin rana bai ji tashe ba dan barhama ba. Da mu bayu ba mu daina bauta ba, da dan baki bai zance a manya ba dan barhama ba. Da mace ba za ta ado a kalla ba, kai da takalmi ba dai kafafu ba dan barhama ba. Da duk mai sona bai zamo ni ba, da ko mun ce ba za su gane ba dan barhama ba. Da babu ma'arufa mahaji hutu ba, da dan Usman bai zo da mimiya ba dan barhama ba. Kowa wuya kora iya duba, da motsi bai yi motsi ba dan barhama ba. Da hausanci bai zama yare ba, da larabci ba dai bakake ba dan barhama ba. Da turanci ba dan talaka ba, o barhama shehu ba a iya ma ba dan barhama ba. Ko na ce ma ba za su gano ba, da o'o ba sa yi zance ba dan barhama ba. Da mati bai zama wagalado ba, da lado bai cito da manja ba dan barhama ba. Da kurma bai da haɗi da bebe ba, da jaki ba zai ɗauki kaya ba dan barhama ba. Da doki bai sukuwa da tsere ba, rakumi ma bai zama so ga buzu ba dan barhama ba. Allah ba zai yi ruwa da iska ba, gajimare ba za ya tsaya a san mai ba dan barhama ba. Kuma da ƙasa san ba za ta tsanna ba, kai da malam bai koyar da kolo ba dan barhama ba. Kai da kaya abin da ba za ka riska ba, kai da layya ba za ta zamo garago ba dan barhama ba. Aikin lada ba zai yi sauki ba, da bai zo ni fa ba za ni je mai ba dan barhama ba. Aikin lada ba zai yi sauki ba, da bai zo ni fa ba za ni je can ba dan barhama ba. Da aljannar ba za ta daɗi ba, da ko an ban ba za ni je ciki ba dan barhama ba. In har baka zo ba zan tsaya ma ba, a cikin sake iba a bar sama ba dan barhama ba. Daɗi da bai zama so ga kowa ba, in mun yi shiru ba za a kalla ba dan barhama ba. In mun ceto ba za su ɗiba ba, da ni dai ban zan waƙe kowa ba dan barhama ba. Da shau Tijjani ba za ni gano ba, da shau Gibrima ba zai zamo
fa ba tsaya nai ba dan barhama ba. Ina ni Muhammad Tarani, ina ni Muhammad Tarani ba dan barhama ba. Shegul Latifi Ibrahimi sai unjina wal gumami ba dan barhama ba. Dilbuyu da tisawami taku adana sahibi kat ba dan barhama ba. Baka azuwa kal izami munta kadama ashab ba dan barhama ba. Bil wilayatil fikami mubtada ashab ibra ba dan barhama ba. Ima musbahin zalami fadahu kad amma hatta ba dan barhama ba. Na lahu kullul anami karsara barran wa baharan ba dan barhama ba. Baina haiwanin wajami in fi futuhin wa kushufin ba dan barhama ba. In wa fulumin ilminami in fada fi mulkin wa malin ba dan barhama ba. In fa wa marwi kulli zani in kam kadimin sara makdu ba dan barhama ba. In ma wa shekin sarami in rabu mamlukin malika ba dan barhama ba. In sara barfu al mukami in rabu makamulin shahira ba dan barhama ba. In sirtuhu fawqal anami in rabu ma'lumin ganiya ba dan barhama ba. Hatta ala fawqal la'ani in kam ulufin mummajusin ba dan barhama ba. In aslamu dunak katani in kam muhibban na da qablan ba dan barhama ba. In ita ka fawqal marami kam nasara aslamu min ba dan barhama ba. In faida zul qurbil imami dinahu dinan qawiyan ba dan barhama ba. Dinahu dinan qawiyan da'iman duna sarani ba dan barhama ba. Isabu qauman kiyarun mulukun fil anami ba dan barhama ba. Shugulun billahi daban aw sifatin aw asami